manyan mata. Sabon salona a yi gaba a koma da baya duk da taya a dole gwanja da mata. Na ce sabon salona a yi gaba a koma da baya duk da taya a dole gwanja da mata. Ban kudin ka ban da Allah ban. In dai kudi ne ka samu ba ni da Allah. Wa'ai mata yan ɗari ne kar su biya. Mai da daɗi babu kishi har gwara in ce a sauka galau da nishi da kiso da tsifa wani aikin a kyale wa mata. Sama mata duka abin da za ku yi kawai da gaske inda yi na nan za ci gaba da ba ku take amma kar ku fasa gilashi da man so ku yanke matan gurin ga kun amsa su kan ku mata. Kai matsala ta da kai ke kullum baka san mutum Ba ni. Daidai kalar tambaya daidai da amsa ga gaigayi ga shi ba hannu na susa ko kausasawa nake mata ku tausa Allahu shi ne ya yarda na gwanja ke ba darata. Haba muna ta nan ko a buɗe ko a kulle mun kama hanya ta gaske da za mu bulle. Ya? An fito? To ba komai. Sai ba ku da mi waya ai. Da mi waya yar fara. Ha. Ikon Allah. Yau kuma wata jarraba ce yau gidan wankan gaba ɗaya namiji da ƙarfe ba guda ɗaya. Allah baba. Iyayen hijabi. To he mun haɗe. Allah baba mai gidan Tilliga ba a gajiya tilliga. Tilliga uwar kayi. Ali baba mai gidan Duma. Duma. Wai layin ku da wuri kike kwance a gida ne? Ali baba karfe 7 na kwanta. Yau to 4:30 zan zo. To shi kenan ina jira ka Ali Duma. Ali baba. Wake da hinkafa. Na zo. Ali baba. Yancin liba. To yanzu ya zami. Ha to na magana an ringa kullum ni hen kira waya a ce switch off. Ai an yi haka lamari? Wallahi na canza layi. Kin canza layi? To za ki canza gidan wanka kenan. Gidan wakanka ya fi da kwani a tsaya. To za mu daidaita. Ka ji ba? Sai ki a ruwa wai ta canza layi. Tun da kin canza layi ba sai ki canza gidan wanka ba? Ali Baba. Iya? Ali Baba. Iya, me kai a ciki? Fitsari ne. Fitsari? Wai a lissafa a ka'ida in mata 10 suka higa a ka'ida nawa ne kudin su? Ban gane in mata 10 suka shiga ba. To yau kai kaɗai ne namiji ka higa. Qur'ani duk wanda ta higa yau ya ka biya ni kudin ta billahi lazi. A banda da hude gidan wanka har na ji ba ne. Ali Baba. Kai Ali Baba. ai yau ba Ali Baba ba filasu ma za ka kira billahi lazi la ilaha illa huwa ya ka biya kudin kowace. Qur'ani sai gaba ɗaya gidan wanka ba kai